Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu a cikin wannan madaici na yau. Ana cikin birnin Yamai, ana bukoki Pinyan. Ana ta dauke ba dadi ko kowa ga taran ta madaitan yau tsakanin Isiyaku Musa da Shehu Arji na Marade. Wannan kokowa babbar kokowa ce wanda kowa ke son shi gani. Ta tanan ta hada kanta. Sai mu ce Allah ya sa a kare ta lafiya. Kuma kokowa ana tahiya da ita da kyau. Babu wani tashin hankali. Haka ne rayuwar duniya. Take zamani abu ne. A yi shi kowa da lokaci ne. Wallahi Shehu Arji Nahwa Isiyaku Musa ka bi a hankali. Shehu Arji nan ba karamin dan kokowa bane a halin yanzu. Saboda shi kuma Isiyaku Musa zo mona na bakin gari wanda ya san kidin tare ya san na horauta. Kenan ya san kamun kowa. Wallahi Shehu Arji sai ka bi a hankali Isiyaku Musa ba a yi mai shiga burdu. Isiyaku Musa yana bi a hankali yana son ya fadada yayi mai damkar dan fara. Amma ina Alhaji Abdu ka kai min gaisuwa. Gari fitar dan dije ka ce ina kai min dimbin gaisuwa kuma ka ce ka gaya mai rago hudu ne ka layya da su kuma ko ɗaya babu duk shi za a shirin sayansu. Fitar dan dije ɓarai ana batu shi za a shirin sayansu. Yarba ta sanda a ƙashin kwari iyaka aiki ya lalace. Aiki ya lalace muna wallahi ba hana wallahi. Ubangiji Allah ka mana mawala wala abin. Ba shiga ba ya tashi ina haraka. Eh haka ne banza ba ta makaho. Banza ba ta makaho akwai abin da aka gani. Wallahi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah duk wanda an mahita Allah ya sa a bisa. Amin amin. Wannan kokowa kai wani na adda karim Arin dan duwala ga washi. Binta Sudan ko? Binta Sudan na. Eh. Kai ina an hana Binta Sudan ka ba kai. Ah bari ke nan ba da sunan Binta ba dan sunan Binta ba ta dan sunan ma dan tata. Ah ai kiya da. Kai ko ka ce ina an hana Binta? Ah Binta Sudan an ka. Ah to. Ka. Ah wannan sunan Binta ba ne da mutiya ta. Ah wa kana da. Eh. Wai ina ba su ta su mazauna ina da ke nan sun dawo mazaunan Yamai. Kau. Hankali. Hankali la ilaha illallah. Ayyurin guma Isiyaku Musa ya yi runguma amma ina